A yau zan nuna yadda mutum zai ɓoye application ɗin shi na WhatsApp. Ko da yana chatting irin haka da wani ko wasu can waɗanda baya so wani ya gani, to za ka iya ɓoye application ɗinka ta yanda ko da mutum ya karɓi wayanka ya zo ya duba ba zai ga application na WhatsApp ba, zai ɗauka cewa baka chatting. Amma kafin in je nuna muku yadda ake yi wannan, ina so da Allah ku danna mana subscribe da like a wannan channel mai suna Hanya Tech TV. Yanzu mu shiga a cikin shirin. Da farko mutum zai danne home screen na wayar shi haka, kamar haka. Za ka daune, idan ya danne zai nuna ma wannan gashi nan ya nuna ma menu, extend, gashi nan menu, extend, widgets, wallpaper. To mutum zai zo ya shiga a cikin nan inda aka sa menu. Idan ka shiga a cikin menu gashi nan sai ka zo kana shiga gashi nan inda aka nuna, gashi nan za ka ga inda aka sa hi app. To anan mutum zai zo ya shiga gashi, za ka zo ka shiga. Kana shigowa haka za ka ga gashi nan ni na maka wannan Ayuba ɗin, gashi nan inda aka rubuta more, sai mutum ya yi wannan. Kana yin haka sai ka zo duk application ɗin da ake so ka ɓoye za ka zo abun nan. Misali yanzu bari in je ga WhatsApp ɗin, yanzu gashi ga WhatsApp nan, gashi ga WhatsApp. Yanzu bari in zo in ƙara ɗaukar wani in saka don ina so in nuna muku ta yadda mutum zai zo ya yi shi. Yanzu misali gashi ga messenger, yawwa waɗannan application suna da muhimmanci gashi nan. Yanzu bari in zo in fita, ga sunan sun zo messenger, WhatsApp. To yanzu gashi, yanzu idan kun duba ɗazu a nan WhatsApp ɗina yake, ina da messenger. To yanzu bari in je can yanzu ku gani misali. Yanzu gashi nan za mu je line M. Yanzu gashi nan in kun duba babu messenger, sai dai gashi nan in kun duba babu messenger a nan ta gudu. Yanzu gashi kuma a nan wurin line W shi ma babu WhatsApp a ciki, babu WhatsApp. To yanzu bari ku je ku gani. Yanzu zan yi haka, idan ina so in gansu zan yi haka, sai in yi haka. Gashi nan na shigo a cikin hi app, ina shigowa gashi nan ga WhatsApp ga messenger, ga sirin haka. Idan ina so in chatting kawai gashi sai in buɗe, sai in yi haka. Gashi nan duk chatting. Yanzu a nan zan iya chatting da kowa wanda nake so na sirri, wanda ba tare da mutum ya ga abun da nake ba. Ko da mutum ko ya karɓi wayana ko wani haka ɗan uwana ko yayana ko wani dai haka wanda yake da wani alaƙa da ni, ina so ya ga me nake gudanarwa akan wayana. To ko ya karɓa ba zai iya gani ba, zai ga cewa bana ma da application na WhatsApp ko na messenger. To in kana so ka yi wannan haka za ka je ka ɓoye application na WhatsApp ba tare da wani ya zo ya ga abun da kake yi ba. Mun gode, sai anjima.